danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. A budurwar zuciya kuwa matar ce mijin kullum yana aure yau ya auro gobe ya saki. Sai ran nan ya zo ya ce da ita yau zai yi aure. Sai take cewa da shi Alhaji kullum a haka zaka taɓe kana aure ce ai kudinsa yake aurawa da kudinsa yake aura. Ta ce duk duniya ai duk yan uwa sun ɗauke ka zama na mamaji sarkin aure. Wannan ma ina tunowa a littafin budurwar zuciya da dai sauran irinsu da yawa.